Anyway, principal ya sani organizing my yara a school for parents day. Lalle ya yadda da ke da kyau. Daya. Kana ganin mun shirya? Mun shirya da me? Shekara 2 kenan, kuma nan da wata 9 zan gama bautan kasa. Kina nufin kin shirya kenan? Kaifa. Zan je asibiti, zan sa a cire implant.